Ba yau din nan ji da kanmu muke bar mu shigo ko sallama ba za mu yi ba. Yawwa dan ubanku na zo ne in shaida muku Kande ta wace ni kadai ne zan aura. Dan ubanku Kande ita ce transformer zuciyata, ita ce rayuwata, Kande ita ce marmarina, Kande ita ce haske na rantse duk wanda ya ce zai kuskura yi magana wa Kande ko da magana haka ne sai na fille mai kai, na sare mai kai, na aika sa har lahira kai. Na rantse duk wanda ya taba min Kande dan ni aka yi Kande, dan Kande aka yi ni, dan haka Kande dai ta wace har abada. Dan ubanka kai ma naji ka taɓa yi mata magana, daga yau kada ka sake mata magana, kai ma haka. Dan ubanku dukkanku wanda yi magana wa Kande naji ku ne yan giya, yan shaye-shaye, wai nan ne gidan ko? To duk wanda yi magana wa Kande zan fille markai da tsane mai wuya. Kai don uban waye ne yace yana son Kande a cikin gidan nan? Malam Mimi ko ne? Ƙarya ne, wallahi ni ban san Kande ba. Kande bata san ni ba, ni ban san ta ba. Wancan mahaukaciyar yarinyan ni ban san ta ba, bata san ni ba. Wancan yarinyan mai kama da birnin nan, mahaukaciyar nan, mai tsiririn wuyan nan, ni ban san ta ba. Ai kuwa da ka kuskura ka ce kana san ta, sai mu yanke ma harshe mu aika ka har lahira. Wallahi ni ban san ta ba, ni ban san ta ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Malam Mimi ko barka da zuwa, ya hanyar ne to. Ya naga ka dawo da hannu rabbana, ina shinkafar tawa take? Ai wato kana ji, na je na siyo shinkafan nan, ina kan zuwa haka muka yi karo da wata tsohuwa, na fada cikin kwalbati. Shinkafa ta zube a kwata, sai nake ɗeba shinkafan da zan dawo. To shikenan ba matsala, to ina keken tawa take? Wato keken ka dai ina kan zuwa ne, sai ta yi faci. Na ɗaya na ba wa 'yan faci suka yi facinta, wai huji naira 500 ne sun kace, kuma ni kuma ba ni da kuɗi, sai na siyar da keken 1,500, sai na ba su kuɗin faci naira 500, 1,000 na siya abinci da shi, na manta, don Allah ka yi haƙuri. To shi kenan dai na haƙura. To kafa na ya ji ciwo, ka ban 1,000 in je in siya magani mana. Wato kai min asara na barka shine za ka yi wasa da hankali na ko? Kai ku kai shi ku je ku tara mar gaji.